Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da aka bar kodin lokaci. A yau muna dauke da wani sabon film mai suna da zartarwa. Kakin mu je da bayanan mu da wani farkon zuwan wannan shafin namu ka daure kai mana subscribe da alama karara da zarar mun dora shirye-shiryen mu za ku ga su akai insha Allah. Wa'annan fina-finai ne wanda zaka samu a cikin group namu na VIP kenan wanda ake biya duk wata. Ga wanda ke buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP zai tuntuɓa muna a kan lambobin namu na WhatsApp ko na Telegram wanda zaka iya samun duka wani sabon film a ranar film ta a ranar zaka same shi a cikin group namu na VIP wanda ake biyan kuɗi duk wata insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group namu na VIP insha Allah kenan zaka iya tuntuɓar mu ta lambobin mu kamar da muku bayani a kowane lokaci. Group mu na VIP kenan wanda muke samun mutane duk wata zaka biya kuɗin ka ne a maka register a cikin group na VIP wanda zaka samu fina-finai daga kowane kamfani. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group na VIP kenan insha Allah da ka dauki lambar mu kai wani magana ta WhatsApp za mu saka ka a cikin group mu na VIP kenan wanda muku talla a kowane lokaci. Muna saka group namu na WhatsApp da na Telegram. Kamar gani wannan shine group mu kenan na WhatsApp na Telegram wanda za ku iya biyan kuɗin ku mu saka ku a ciki insha Allah. Wanda zaka biyan kuɗin ka duk wata wannan dukkan fina-finai ne wanda za ku zo ku iske gara basa a ciki. Idan kuka biya kuɗin ku insha Allah za ku samu fina-finai ingantattu masu kyau. A kowane lokaci muna saka fina-finai insha Allah. Duk kana buƙatar shiga cikin wannan group na VIP sai ka ɗauki lambar muka tuntube mu kuka shiga cikin group na WhatsApp da na Telegram wanda zaka yi mai adabin magana insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan group kana ganin dai wannan shine group ɗin mu kenan wanda za ku zo duka wa'anga fina-finai za ku iske su a cikin group namu na VIP. Dukkan su sababbi ne, fina-finai ne wanda fina-finai ne muka saka daga kowane kamfani a ranar film hito a ranar zaka same shi a cikin group namu na VIP kenan wanda ake biyan kuɗi duk wata. Idan kana buƙatar shiga cikin group ɗin ko wace ƙasa kake insha Allah idan ka taɓa mu za mu gaya ma yadda zaka biya kuɗin ka shiga cikin wannan tsarin na VIP wanda zaka samu fina-finai ingantattu masu kyau masu kiliyan a kowace ƙasa kake insha Allah. Idan ka shiga cikin wannan group namu na VIP zaka iya samun kowane irin film kake buƙata insha Allah. Mun gode, sai mun ji ku ga duk mai son buƙata za su tutuɓa mu ta lambobin namu insha Allah.